Duk sanda na ji mata suna sukan maza. Amma ni ina ware nawa. Saboda halinsu ya sha bamban da nasu. Me yasa kike nema ki zubar da kimar da Allah ya miki? Sai me? Kaman ba matan aure ba. Kai Allah ja can. Kin ci amana ta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ni dai a sanin da na mawa Kabir. Gwarzo ne wajen kamun kai da kuma takatsansa. Tabbas idan halaka ta faru mara kyau tsakaninsa da Salma. Husband. My wife ya kai. To gaskiya na yanke da lamarin namiji. Makaho ba shi da ido. Amma idan ka ce mishi baya gani sai ya ji ba daɗi. Wani lokaci waɗanda muke so ba su suke son mu ba. Shi yasa ka bar wa Allah zaɓi shi ya fi alkhairi. Mugu idan ya cika mugu baya fitowa da siffarsa. Ciki ne da ni. Ciki. If you wanna keep a secret, you must also hide it from yourself. The more you let out, the more you put your life in jeopardy. In kika wulakanta mijina kamar ni kika wulakanta. Mommy ba zan iya wulakanta ki, amma zuciyata ba za ta taba ganin girman wannan mutumin saboda tsohon banza ne. She's a younger sister to his wife. She's pregnant and he seems responsible. Mijin Yayata. Ke da kike magana? Mijin Yayata. Amma ni gaskiya ba zan aikata irin wannan abun ba. Amma kar ka manta Zainab fa ba yarinya bace. To ban da banki haɓi na ni yaro ne? Magana ki ta bata wa tasiri. Amma ki sani hasashe ba shi bane yaki. Ka san na fi kowa sanin halinka. Na shiga uku. Into Shar Multimedia, on track again with another breathtaking piece. Mijin Yayata. Ai mu afuwa tunda ba ni aikata wannan laifin ba. A taimake ni da labai. Dan Allah faɗa min su waye. Wa iyazu billahi. Salamatu baba Dadi. A zahiri ni ne aikata wannan laifin amma ba ni ba ni ba. Mijin Yayata. Ya kamata mu dakata da irin wa'annan abubuwan. Wallahi dan asiri mu gaba yake da tunuwa. Amma idan kika rayuwar ke kadai ina alƙawarin da ke tsakanina da ki. To kai macuci ne. Azzalimi. In dai wannan ne na yi. Wannan yarinyar fa kanwata ce. Ita ce ba ta son gani. Mijin Yayata ne. Ha? Mijin Yayata. Me kawo ka malam? Iyaka abin da ido na ya gani, iyaka abin da na san zan iya bada shaida akan shi kenan. Mijin Yayata. Ina miki fata alkhairi akan sabon rayuwar da kuka fara ke da mijin yayarki. Mijin Yayata. Mijina Salma. Mijina kike mummunan halaka da shi. In kuna ma Salma ni zaki harba. Mijin Yayata. Wallahi sai na tona miki asiri. Executive producer Safwan Al-Amin Mairago. Co-producer Sunusi Jidawa. Assistant director Kamsusi Mati. Producer Rabiu the King. Story, screenplay and directed by Nura Mustafa Waye. Mijin Yayata. Kai fa mijina ne. Ita kuma kanwata ce. Kafin ki zarge ni ya kamata ki san ba laifi na bane. Ban san ganin fuskan ka a tattare da ni. Wallahi Allah yau a gidanmu zan kwana sai ka zaunar da ita a ɗaki na ta maye maka gurbi na. Mijin Yayata. Hitting your screen soonest.